Bani dawo. Lafiya ka dawo. Ina wuni? Lafiya. Ina wuni ya gajiya? Lafiya kasuwa. Yara. Alhamdulillah. To. Mu dai mun zo mun shi kasuwa kuma muna tambaya. Da ku koma gida. Mun zo mun yi shi kasuwa muna tambaya muna so a nuna mana gidan karuwai domin mu dan ji dadin rayuwa mu muka koma daji ba ba wani jin dadi. Daga kiwo sai ba fulani. Wannan ne irin magana banza kuke haka. Ka je ka ci kasuwa ka gama dan barata-baratan ka da kai da yaranka ka sai da shanunka da su waye waye waye. Ka tafi gida ka je ka huta cikin iyalin ko ba ka da iyali ne. Me yasha ne ku ka do ku ko da yaushe aikin lada fa zaka yi daga na sheki nuna mini gidan karuwai. Me ya zaki shamu ba? Me aikin lada ana? Me aikin lada ana? Mu ana mu fulani ko me kika yi lada zaki shamu? Ku ana ku fulani ke? Mu ana mu kado ba haka bane. Kai! Kado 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 bai ba duniya wallahi. Haka ne ku je can. A ta. Ba kai kadai zaka ci dadin ne ni ma ne wa mai dan kwadi ba dole da kan warwasa.